ba da iyaki wa tashwi'i bil ayn mata wani lokaci suna da matsala idan mace tana buƙatar ta nuna maka hannu wani nunin hannu dai illa ce daga shida duk lokacin da mace take nuna maka hannu to matsala ya sai tsara ita saboda nunin hannu yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna rai yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna kaskanci yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna wulakanci ba abu ne wanda yake a girma a ɗauki wani ana nuna kaka cikin wani idon ko a cikin wani yanayi abubuwan tana ta yi yawa to shi ne ba da shi ina miki ta shi ke mace kar ki yadda kina irin wannan yawa ko da ba zara to duka duba wata ma ɗan ta wuce ta kawo duka wajen ta ba ma nuna hannu ba kawai uzubillah wato muna cikin matsaloli da yawa ba har ambata muna cikin matsaloli masu yawa kuma wa'in matsala idan ba mu zauna mai adresin nasu ba to ana nisa da biya gaskiya ba ce ciya tabbas kuma ɗaya daga cikin abin da muke samun matsaloli kenan da ya harba duniya saboda wani abu kai ka san shi kai ka tsaya ka nuna wancan da abin da ya kamata ku samu nuna su sai lokacin da bai baci mutum ne kuma wani abu kuma za ka cewa ka san shi kana kokarin nuna wa suna da kangararru ne to idan kangaren ya tabbata kangaren Allah subhanahu wataala ya san maganin ta ya san wanda zai tsakanin ta ita ka ci gaba da gaya wa Allah subhanahu wataala sai ka cewa haka kawai wani lokaci kuna cikin zaman lafiya sai Allah ya kawo wani hijab wani hadisa sai ya faru sai da Allah ya yanki al'amari saboda Allah na so ka huta ba bacci bane so yake ka huta ita kuma mai bidar sai ka wara gaba ko kuma ita din tana yi wata zaman ku da ita babu alkhairi sai Allah ya haɗa ta da alkhairi kamar yana hadisi yana faruwa cikin wata kuma ya san kana zama lafiya kuma wani abu faru sai ana rubuwa sai da ce kuma ya je san mun yi samu sai da su suna lafiya abin da take bukata ko sai ta samu kai ma sai Allah ya da wata abin da kake bukata da da babu shi yanzu ka samu shikenan amma wannan sai mutum da ya tawakkali ya mai da al'amuran su ga Allah subhanahu wataala Allah ya musu gana wani je ba labari yake cewa an samu wani bawan Allah ya shekara 21 da matarsa ba su taba ba kuma suna zama cikin koshin lafiya matar tana da da'a fili duba ta zama shi mijin kuma ya yi da'a saboda haka aka zama lafiya tsawon mace to daga nan sai je yi tunani zai aure take ta ga dole miskin ta ce kai kan ba da ya daura aure ya zo matar ba da lokacin da ba ta ciki ta wannan da ya ciki na farko sai ta haifi da namiji ta sake ciki na ta haifi da namiji da ciki na uku ya zo to sai matar gurgiyar ta ce kai wani gaskiya ni ma ya kamata ka sauka min lafiyar su kalau babu wanda kai haƙo ka sauka min la'alla ni ma rabona na wani waje to shi mutum sai ce a yana mata siya na bata yana masu siya na bata tana haƙuri kai ba ba ta yi karfi ita nan ta da tana ko cewa kai ya kamata ta kafa to kaga Allah ne yake so take abu duk zaman da kansu kai shekaru na yanzu wannan tunanin da take faɗan kalma tunani ce ta wanda yake babu shakka Allah yana so sa sa masa bai su dana mai ga wani kai shi kenan sai kuma ya da iyan motsa ya tara na ta zauna ta magana ta bata da ce kai abin da ya haƙuri ba faɗa bane ya da ta da ba su gida tana fita ta kuma inda Allah ya bata da ba mana su ga aure shi suna aure da ba mana da mamaki yanda ta yi aure amarya ba da ta dauki ciki wacce mai ta dauka ita ma sai ta cike wacce gida ta haifi ɗaya namiji irin nashi ta haifi na biyu na biyu irin nashi sai ita ma ciki na uku na yi sai Allah ya ɗauki ran mijinta da goshi na ba ta gane wancan mijin sai Allah da kansa sai ta haifi yar mace kamar da shi ma yake da shi biyu maza ɗaya ma ita ma ta haifi wannan to da ya rasu sai ya koma sake aure mata sai dawo ya dawo da ya rabu ya yi duka ya zo ya rasu ji abin mamaki a wajen Allah subhanahu wataala haka Allah ya sauke mata samu rabon kwaya uku wannan mata samu kwaya uku amma rabon ba a gefen sa bane gefen wancan amma za su mutu tare saboda haka sai wancan ya mutu sai dai mota da matan aure ta dawo da wani ya hada da nasu kuma ya zama ya shida matan da suka sake dawo kamar tun da Allah ya yi bai sake bai taɓa rabuwa da ita Allah ya gafarta masa ya rasu da dawo to haka yi hadisan al'amarin kaga wannan abin da ya asasa irin wannan mace tana da zaman lafiya shi ma kuma da da'ata a zauna lafiya ba ku matsala to shi yasa Allah sai mata arziki shi ma Allah ya masa arziki sai aka baka sake ko kuma gefe mutum da Allah ya ba sake ba to shine ya wani tawakkal Allah ko hasbu inda ma ake magana cikin Qur'ani kullum shi ya dogara duk da rasu mata kamar zai mutu amma kuma abin shi dogara da Allah sai fata ya mata fatan alkhairi Allah ya ba mu zuciya irin wannan ayyuka mana yake ce to ba a yi wata labba yace wata talaffa bil ibadati al jarihati wal kharija duk wani magana da zai gudana a bakin mace Allah ma yace ta yi kokari ta kyawun magana da yake duk wanda yake cewa akwai magana mai dadi kace ya bashi zuciya da kalmomin muna na ta ce mijinta shi domin al'amari shine duk wata mace in kun lura karatuka da ake mafi yawa an cinye mata ba ka ji ana cin sallah ma za ku ga sallah ku dinga azumi ku dinga alaka ku dinga akasari babu irin wannan magana
amma menene aka sai da ce magana kyautata wa miji mu'ashara shine mafi yawa cikin karatu mata. Akwai littafin da yake shi idan ko wani abin ne littafin da yake magana kan sunna amma kuma mata ne kawai. Idan ka duba hadisan da ke ci gaba ɗaya hadisan mafi yawan su suna magana ne akan zamantakewar mace da miji, su kyautata rayuwarsu tsakanin su mazan su, ba kyautata rayuwarsu tsakanin su da Allah subhanahu wataala ba. Kamar ka ce Allah ya sassauta musu tsakanin su da shi, tsakanin su da shi kamar Allah ya sassauta musu. Kai namiji na kafa hadisan ka da ce ka bauta wa Allah, ka koma ga Allah, ka koma ga Ubangiji, ka koma kaɗan wurare da ka ce kyautata wa iyalanka. Wurin kaɗan ne kai ƙarfin ka shine bautan Allah ka, ita kuma ƙarfin ta shine ta yi ƙoƙari maka da'a. Haka Allah subhanahu wataala ya yi. To kaga amma kuma sai ka dauki akashi na farko wasu da su cewa mata akwai addini, suna ƙoƙarin addini amma su saba mazan mazajin. Za a yi sallah, za a yi azumi, za a yi komai da komai ayyuka na ibada, amma sai ka samu zamantakewa ta miji ba kyau. Wannan shi ne an yi ba kyau. Don Allah ya subhanahu wataala sai da miƙa haƙƙi namijin farko kafin da haƙƙinsa da ya miƙa mata. So wajibi ne ta bai da hankali akan haƙƙin mijinta ta sauki sosai iya hanyar da ta yi, saboda mu'amala tana da yawa. Mijin Allah subhanahu wataala ya masa jarrabawa sosai. Allah ya jarrabe shi ya masa talala, duk wani namiji da ka sani an masa talala tsakanin sa da iyali. Don an ce ka ta ciwo ba a kawo maka ba, kar ta fito da tsirara ba su fa, kar ta tashi ta ce za ta fito yunwa ko ta kuka yunwa, kar ta kasance mai mu'amala da mutane a waje ba da shi da ake kaga da ke nan da tarbiyya kai da mai wannan, kar ta kasance jahila aikin ne. Duk waɗannan abubuwa da aka ɗauka ka kula maka ita ko ɗaya ba ce mata taimaka wani abubuwan da nake zana ba. Amma kai ka wani abubuwa guda biyar ko guda shida muke magana su suke ta gayyatar da rayuwar mu yau kokarin da musu wani aiki. To a cikin kaga ka cancanci ladabi, ka cancanci kyakkyawan magana, ka cancanci kyakkyawan tanadi ne kamata ka maka, saboda waɗannan abubuwa da aka zana su. Abinci kadai kan ce mace ta nemo ta kawo gida ba za su yi. Abinci kadai ba za ta maka sutura har yanzu, za ta maka harkar magani har yanzu. Sannan kuma tarbiyyar ka gaba ki daya ta yi kokari a kai, bayan wannan ta ilimantar ba za ta yi. Su suka duba wani fanni da cewa suka ɗauki ciki su rike, mun yadda fanni ce da ake ɗaukar ciki a rike abu ne babba. Allah madaukaki ma ya musu magana cikin Qur'ani, ya yabe su akan wannan aiki. To amma in ka duba wannan marhala ce wanda ke tana yi wa Aisha shekara ɗaya kawai, wani kuma sai shekara kawai. To amma kana ka wannan ayyuka da muka zana kullum sai an yi su, yau da gobe da suka ce sai kullum sai an yi su, kuma ba wanda zai ɗaga wannan ba sai kai. Yanzu misali ana yi samun mutum da gidansa ba da zai ci yanzu da safe wallahi bai da mafi yawan tunaninsa ya ina zai shiga, ko da yau mu'amalar harkar arzikin sa ne ta takaita, ina zai shiga yau din nan ya je nemo abin da zai ci, ba shi da ya ci ina ne ba da zan ci ba cikin zama ne ba kalmar ta hausa, abin da iyalai na za su cike da shi da abin da zan ci, bi ma'ana idan iyalan sun ci iyalan sun ci kamar shi ya ci ko da bai samu ba wallahi zai taya haka ba za su. To kan fiye ta tuntu wani gaci da kafa ya ji nisan duniya, wani gaci an tashi wani rago ya zauna yana yi wani kwayan aiki wadakancece, wani rana ga mutum wani kauye zai tafi ta sassafe a mota cikin sanyi nan za a tafi kasuwar kauye, wani ko za a ji haka ayyukan ke ba kuma bane wallahi saboda iyalan nan ka kaga ta fara ganin cewa ko kenan. To bala ta kuma fannin tarbiyya, bala ta kuma fannin ilmantarwa, duk waɗannan abubuwa wajibi ne mata su san haka, su tausaya mazajen su nuna musu biyayya, su dinga musu birane daɗi wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala sai samu albarka. Shi mijin zai samu kwarai na fita da ƙarfin gwiwa akan ya biya musu bukatar su. Sannan abubuwan kuma yana faruwa har da gefen maza, wasu responsibilities na mutum gaskiya ba san su bane ko mun san su ba ma yin su. Kowane mutum ya da cewa ci da matarsa dole ne ya yi da wani, amma tufatar da ita ba mun dukkan mutum da shi tsakanin da Allah. Ilimantar da su ba dukkan mutum da shi, kiyaye musu kuma mai mutuncin su ma ba duka mai mutuncin shi ba. Don wani sai kuka shiga shi na da matar amma mutuncin matan ya zo ya waje, duk ya zama har da abokanai sai ya ga musu ne ba ta da hankali, matan ta yi kaza, matan ta yi kaza, ko jima'i da ta yi ba kaza ne ba, ko me sai ta faɗa irin wani abubuwa fi ta ba shi. To kaga wannan ajiye mutum mutuncin ta. Akwai maslaha idan an sami ka damuwa cikin gidanka, kana da matsala sosai, wani abun duk ilimin ka duk shekarun ka duk wayon ka duk yadda kake da dara cewa kai musu kare da cikin dini ya yi karfin kwaronka. Shi sa Allah ya ce rinka shawara. To sai ka nemi wani wanda yake kasancewa ko sirri tsakanin ka shi wajen amincewa na gaske haɗa zuciya. To sai ka yi share da ya ce ga damuwa na, to wallahi wani taken ya gaya wani kalma sai ka ja ka da kwanta. Amma in karsa irin wannan kuma a yanzu muna samu da matsala irin wannan gaskiya
da waya ka zaɓi wani mutane wani yana tsoro sauraro ne kawai ji ka ce matsala kwab ya faɗa gidanka da ka ji ka same shi magana ganin amcece ne ce ba kana faɗa masa magana ya lalace zai baka shawara mai kyau amma kuna rabuwa kuma da kuma da wani kuna da lafiya wallahi ai ya kamata da tutu ban da wani ya same ni ko da wani akwai da to ka ga ya yi miskin naka daga nan mutum ne da kawai shi sa shi ka dinga tafiya wani ana ganin tsara kuma abin da ke faruwa da muke dukkan mu muna da irin wannan matsaloli to dole ne sai mu gyara ba haka ake yi ba mutum yana da aida ba dan adam kullum nake yi wannan magana akan yi nuni misali a ce mutumin kirki da mai hankali da mai tarbiyya da mai kaza ya kamata ya zo fa farko a malamin addini komi na aikin alkhairi shi ake so a kai shi a gaba amma yanzu malamin addini da wani matsala ya faru da shi wanda ko dan adam ne shi ma kansa to abin ya zama matsala a kansu ya zama abin mutum abin zage-zage abin kaskantarwa da ya kasance mutane abin tausayawa abin rufin asiri malam Abdulhab Allah ya kara masa karfin imani ya yi taɓa wani magana yake cewa kun ga malam yana magana kamar da Jafar Allah ya gafarta masa ya ce kun gan shi nan ya Allah ya ba shi ilimi da iya wa'azi sosai amma harkar gidansa sai na shi ke kullum harkar gidansa ya gane shi ko malam ya samu matsala sosai ya samu jarabawa a harkar gida ka gan shi da ilimi da komai su da iya nasiya in yi mawa mace wa'azi tunda Allah ya yi kuma kace Allah ya ji mutu cikin kwalwa za ta saurara ta sosai yadda ta nutsu to amma gidansa ya tafi nisa ya kasa mutuwa sun zo a nuna maka kai mazu sallallahu alaihi wasallam ba za mu ce ya kasa ba shi ma sa bitu da ya kasa ai mutum karatu ba ne ta Allah ya ko da aya musamman Allah ya tabbata mata ba da Allah kunna an yi da khairu min muslimat